Basirin shahararren fitaccen mawaƙin nan wato Hamisu Bireka lallai fitaccen shahararren mawaƙi na wanda yake taka lokacinsa a daidai lokacin da ake ciki yanzu nan. Gara ku manta da alamar subscribing, gara ku manta da liking, kuma gara ku manta ku danna alamar ƙararrawa idan kuka danna alamar subscribing, domin ta nan ne kaɗai za ku samu sababbin shirarrenmu da zarar mun saka muku su. Lallai Hamisu Bireka fitaccen shahararren mawaƙi na wanda ya taka rawar gani, wanda yanzu haka ma yake cikin cin ganiyarsa. Idan kuka yi duba da kokarin da wannan mawaƙi yake, lallai wannan mawaƙi ya cancanci a jinjina mishi kuma ya cancanci a fashin lambar yabo. Idan kuka yi duba da waƙoƙin da wannan mawaƙi yake fesawa, yanzu haka ma wannan mawaƙi ya shirya tsaf domin ganin cewa ya kawo muku wasu sababbin waƙoƙi. Yanzu haka wannan mawaƙi ya bayyana mana cewa waƙoƙinsa suna nan a ƙasa, yana nan yana ƙoƙarin ganin cewa ya kawo masoyansa su, lallai masoyansa su ƙara hakuri. Inji Hamisu Bireka ya bayyana cewa lallai ɗan jirgin da ake samu shine ya samu ya tabbatar da cewa ya kammala wayannan waƙoƙi yanzu haka suna nan suna a ƙasa, kawai jiran lokaci kawai yake ya fara sako muku wayannan waƙoƙi. Ku da ku biyo mu ta wannan channel, kuma ka danna mun alama nan ta liking, ku danna subscribe, kuma ku danna ƙararrawa domin sababbin shirarren mu. Muna godiya, muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi. Wannan channel taku ce, ta kowa ce, ku dai ku biyo mu ta wannan channel ɗin. Lallai Hamisu Bireka yana ƙoƙari wurin ganin cewa ya kawo abubuwa masu alfanu. Idan kuka yi duba da wannan mawaƙi, waƙoƙin da ya fi so a kwana-kwanan nan, lallai wannan mawaƙi yana jajircewa wurin ganin cewa ya fitar da waƙoƙi waɗanda ya tabbatar da cewa masoyansa za su saurara kuma su farin ciki. Wannan mawaƙi ya bayyana